Assalamu alaikum warahmatullah. Mutane wanda suke comment akan da kuma posting din hotunansa da bidiyoyi da suke yi akan background talk show din mu. Na zaɓi zan yi muku bidiyo domin wanda zai fahimta ya fahimta. Talk show dai mun yi shi kuma mun sa jarumai daban-daban. Da farko mun sa hotunan ita kadai, muka sa hotonta a baya. Daga muka ƙara kuma yin wasu, sannan muka canza hotunan da suke bayan still dai. To mun zaɓi ba za mu sa hotunan su zango, Abba Al-Mustapha, Rabi Daushe, Bosho, Falal Daure da sauransu. Mun zaɓi ba za mu sa su bane sai next season din mu. So amma wasu sai suke ɗauka abin suka mai da shi wani issue daban, wanda suke ƙoƙarin su haddasa wata husuma a tsakanin su. To dukkan mu duk soyayya da za ku zango wallahi bayan wanda muke masa ne. Muna son sa kuma Adam Izango yana son mu. So abinda nake so dai in sanar da waɗanda suke kokowa akan duk wannan abin shine, dan Allah na roƙe ku, duk lokacin da Adam Izango yayi film ko kaga ya saki da sunan kamfanin sa wannan film din sa ne, irin wannan abin da kuka yi, wannan taron dangin da kuka yi, da Allah wallahi shi yake bukata. Wallahi irin wannan taron dangin da kuka yi, ku taya shi tallan film din sa ta wannan hanyar da kuka yi cadin nan, to zai fi jin daɗi fiye da irin wannan, saboda wannan ba soyayya bace. Wancan ita ce asalin soyayya, ita ce za ku nuna masa soyayya ya san soyayya kuka nuna masa. Amma yanzu wannan ba soyayya bace, husuma kuke, kuna tayar masa da hankali mai kun kwantar masa da hankali, saboda shi dai ba faɗa yake da ita ba, ita ma ba faɗa take da shi ba. A hasali ita fa baya background din fitowa kawai ta tarar da ga yadda muka mayar da gurin, zuwa kawai ta tarar ga yadda na mayar da gurin. Wallahi bata sanya gurin yake ba, sai da ta tarar da yadda gurin yake. So bata da masaniya akan ma me ya faru a background din. Mu dai muka zo na muka tsara abin mu kuma muka yi shi haka, kuma muka tsara. Da kun yi hakuri. Life waits for nobody. Get up every day and keep pushing through, no matter what. 2. Make sure you take good care of yourself. If something happens to you, the world will move on and you will fall behind. 3. If you don't work to build your dream life, someone will hire you to build theirs.